Sabon salon da Mawaki Rarara ya fito da shi ya rikita matasa. A cikin 'yan kwanakin da suka gabata, matasa ke ta ƙoƙarin ganin sun lashe kyautar da fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda Adamu Kahutu wanda aka fi sani da Rarara ya saka. Mawaƙin da ya saka kyaututtuka ne a gasar rawa tsakanin matasa maza da mata cewa duk wanda ya samu nasara zai iya lashe kyautar dan ƙarerriyar mota ga wanda ya zo na ɗaya, sai babur ɗin adaidaita sahu mai taya 3 ga wanda ya samu nasara a matsayin na, a yayin da na 3 kuwa zai lashe kyautar babur mai taya, sai na 4 zai lashe kyautar naira 150,000. Kai kyautar ba a nan ta tsaya ba, domin kuwa har izuwa na 10. Wannan gasar dai ya saka ta a wata rawa na hoton bidiyo wanda wasu jarumai suka fito a cikin wakar, ciki har da tsofaffin jarumai na Kannywood, sai kuma wasu tsararrun mawaka wanda ya saba yin waka tare da su da kuma jaruman barkwanci. A lokacin da ake ɗaukar hoton bidiyon an hangi babban furodusa a masana'antar Kannywood Abubakar Bashir mai shadda da kuma babban jarumi kuma darakta Ali Nuhu tare da mawaƙin Rarara wanda suka ɗauki hoton bidiyon wakar mai suna Dogara ya dawo. Cikin jaruman da aka hanki fuskarsa a cikin wakar akwai Fati Baffafake wadda kwata-kwata a yanzu ba a ganin ta a cikin fina-finan Kannywood, sai Farida Jalal da Hadiza Kabara da kuma jaruma mai tasowa Bilkisu Abdullahi da kuma Aisha Humaira da Rabi'u Daushe da Baba Ali da dai sauran jarumai. Tun bayan kammala waƙar da mawaƙin ya yi tare da bayar da sanarwar garaɓasar, matasa ke ta yunƙurin ganin sun lashe wannan gasar, domin kuwa kusan mutane 200 ne suka shiga cikin gasar ta mawaƙin. Haka zalika daga ɓangaren mawaƙin Dauda Adamu Rarara mun so jin hikimarsa ta saka wannan gasar ta rawa, amma kuma hakan mu bata cimma ruwa ba sakamakon bamu iya samun sa ba. Amma duk da haka mun yi ƙoƙarin gana da producer Abubakar Bashir mai shadda, amma duk da haka bamu samu wani gamsasshen bayani ba, amma kuma ya tabbatar mana da cewa a lokacin da aka saka gasar cikin kwana ɗaya an samu matasa kimanin 100 da suka shiga cikin gasar.